Assalamu alaikum warahmatullah, barkamu da kasancewa a wannan lokaci. Ina mai kira ga ɗaukakin masoya na duniya baki ɗaya da mu kasance da ASS Collection. Wata manhaja ce wanda ake samun takalma, jakankuna da abaya da sauransu. Kayan da za ki saka idan tsohuwa ce ki wanda idan kin saka su za ki koma budurwa domin kyawu da kyalkyalansu. Za mu iya samun su kuma akan farashi mai sauki ko kuma idan muna bukata za mu iya tuntuɓar lambar waya kamar haka 070 15 15 17 8 domin samun ingantattun takalma. Mu kasance da ASS Collection domin morewa rayuwa. A nan ke siyan takalman mu da ma jakunkuna domin mu ranga da muku masu kyau masu daɗi kuma zaɓin ku ne shine zaɓi. Na gode.